Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Ne kowa da kowa, fatan alkhairi. Ni ne Nafi Ilwan Inuwa, kamar yadda kuka sani. Dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar liking, sannan ka share ga yan uwa da abokan arziki domin su amfana da wannan bidiyo. A yau za mu tattauna ne game da wani application wanda zai baka damar ka ƙara girman memorin wayarka. Idan memorin wayarka 8 ne, zai baka damar ka ƙara shi sama da 1000 GB. Idan memorin wayarka 16 ne, idan 32 ne, in 64 ne, in 128 ne, duka zai ƙara baka damar ka ƙara girman memorin wayarka sama da 1000 GB. Saboda haka wannan abin farin ciki ne. Mu shiga cikin shirin namu kai tsaye domin nuna mana yadda ake ɗauko wannan, ko kuma in ce yadda ake ƙara wannan girman memory. Yawwa, da farko za mu zo mu nemi Play Store namu. Idan muka nemi Play Store namu, za mu shige shi kamar haka. Za mu zo nan akwatin nema ɗin nan, za mu danna Terabox. Yawwa, gashi nan a sama ya kawo min Terabox Cloud Storage Space. Saboda haka ni daman na riga na yi downloading ɗinsa. Wannan application yan uwa, yanda za ku gane cewa babban application ne, za ku ga mutum 124 sun yi review ɗin shi, sannan ɗan sama da shekara 3 zai iya amfani da shi, sannan sama da mutum miliyan 10 sun yi amfani da wannan application. To, application ɗin da sama da mutum miliyan 10 suka yi amfani da shi, lallai babban application ne, kuma application ne wanda mutane suna son shi sosai, ƙwarai da gaske. Saboda haka kawai za mu zo mu shiga, tunda ni na riga na yi downloading, na yi installing ɗinsa. Kawai za mu zo za mu shige shi kamar haka. Ran shiga ta offer ɗin nan, zai buɗe mana kamar haka. Yawwa, farko za mu ba shi zaɓi agree. Yawwa, sannan gashi nan sun ba mu zaɓi. Mutum zai iya shiga da Facebook ɗinsa. Yawwa, gashi nan kun ga wajen girmansa 1024 GB. Gashi nan 1024 GB. Saboda haka wannan lallai kafin a cika shi akwai aiki kenan. Saboda haka ga wannan zaɓuɓɓuka nan, za mu iya shiga ta account ɗinmu na Gmail, sannan za mu iya shiga ta Facebook. Ni bara in shiga ta Facebook ɗina. Yawwa, gashi nan yana buɗewa. To, ni saboda na taɓa amfani da shi, shi yasa ya sa min kawai continue. Gashi nan, amma in kai baka taɓa amfani da shi ba, zai baka zaɓuɓɓuka. Saboda haka sai ka bubbi waɗannan zaɓuɓɓukan, sannan kuma har ya buɗe maka. Ni saboda na taɓa amfani da shi, sai ya sa ya rubuta min nan continue. Kai tsayen zai kai ni cikin shi wannan application ɗin kenan. Mu ɗan jira shi kaɗan. Yawwa, ga zaɓi nan ya kawo min. Ya ce mai enable automatic backup. Sai mu shiga wannan enable automatic backup ɗin. Yawwa, ga zaɓi nan. Za mu ba shi dama permission. Yawwa, ga allow nan. Za mu shiga allow wannan na saman. Mu ɗan jira shi kaɗan, zai buɗe mana. Ɗan jira shi kaɗan. Yawwa, kai tsaye gashi nan ya kawo mu cikin application ɗinmu. Kun ga gashi nan ma yana nuna min application ɗin kan wayata. Application ɗin kan wayata gashi nan
saura kusan biyu zan ce ya cika. Yanzu gashi nan nayi amfani da 98%. Saboda haka ga biyu ga wannan na ajiye ga hotuna wanda na ajiye a nan wajen. Kuma abun farin ciki shine wannan application din yan uwa zai ba ku dama ku ajiye yani bayananku za su zamanto akan cloud, za su zamanto akan hadari inda koda wayar ku ta bata ko kun siyar, kawai daga zarar kun je kun dauko wannan application din kun zo kun saka masa bayanan da kuka saka da farko, kawai zai ba ku dama ne na yani zai muku backup din dukkanin abin da kuka ajiye a kansa. Inda ake ajiye wannan hoto shine zamu zo zamu danna wannan plus din. Idan bidiyo muke so mu ajiye, in hoto muke so mu ajiye, zai kai mu kai tsaye, zai kai mu cikin memory mu. Saboda haka ga hotuna nan, ga bidiyo nan, in bidiyo mutum yake so zai kawo masa wajen bidiyoyi, idan hotuna mutum yake so gashi nan zabi daga sama zai kawo masa wajen hotuna. Saboda haka za mu iya zaben dukkanin hoton da muke so zamu ajiye, zamu ajiye hoto kamar haka. Sai mu zo mu danna ga select nan wajen, zamu zo zamu danna select gashi nan anan sama. To ni saboda wannan hoton da na ajiye su shi yasa bazan danna ba, amma kamar haka ne mutum zai ajiye in bidiyo ne, in ma dai me yake so kamar haka ne zai zo ga zabubbuka nan kamar yadda aka kawo masa sama. In audio ne, in wani document ne, duk gasu nan mutum zai iya ajiyewa. Saboda haka ƴan uwa wannan shine ƙarshen dai shirin namu. Idan wannan shiri ya burge ka, ka danna mana alamar liking, kuma ku danna mana alamar subscribing, sannan ku yi share ga ƴan uwa da abokan arziki. Ni ne naku Nafi Lawan Inuwa, insha Allah sai mun haɗa shiri na gaba. Nagode.